Aboki ne ya akai? Kana ina ne? Baka gida? Ok, to ba dama. To shikenan kawai da yamma sai mu haɗa a majalisa ko? Eh. Dama akan wasu kaya ne da suka zo na so mi magana. Kawai mu haɗa a majalisa da yamma. To ba damuwa. Kin san dai ai ba zai yi ba ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin hu kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi haba dan Allah me yasa kake ma haka ko dan amarci ma ba za ka bari mu ci ba ni to in kai kaunar ina kin san dai yadda zafin kaunarki take cikin raina ai ba zan iya baki ko da sakan 10 ki walwala ba Allah sai ka ce da gaske to me hana ka aure ni ba wannan maganar ai irin yadda muke zaune in nan ya fi amfani ya amma yanzu fa muna yin aure kin san cewa ba za mu daɗe ba za mu tsani junan mu me kenan akai ai harkar marmari haka dai ka ce dan ma ka yi sa'a na kewarka saboda wannan ga sauro gombe da wani fa amfani ba I'm telling you wallahi ko ni da na san komai kawai dai kin ga kafin komai ya faru kitchen zaki shiga ki dan kawo min delicious Allah man to ba matsala bismillah ka zauna ina ko ba za raka ki ba ina zuwa ba gurin inda ka zo ba ka je mana ciki eto in gurin inda na zo na san hanyar inda zan je in same ta ba gurin inda na zo ba wannan karan gurin ki na zo kuma zuwa na zo ne da wata magana mai muhimmanci. Basira, na san rayuwarki lokacin kina tare da mijinki, na san irin zamantakewar da kuka yi da tarbiyyarki da irin juriya da kika yi da haƙurin zama da Murtala. Wanda ya sa a lokuta da dama nakan yi addu'a cewa Allah idan ya tashi bani mata Allah ya sa samu mace mai irin halinki da haƙurinki da juriyarki da tarbiyyarki. To kana taka Allah na tasa sai gashi aurenki da Murtala ya ƙare. Bayan dogon nazari da na yi da addu'a sai na yanke wata shawara, amma kuma sai zamanto shawara da na yanke ba zai yi na gaya miki ta a lokacin ba, domin ko babu komai addinin musulunci ya hana mutum ya zo wa mace a wannan lokacin. Sai yanzu da na tabbatar lokaci ya yi, ina jin aikin gama idda wajen wata 2 zuwa 3 ko? Ina so ne da aure ki zamanto mai ɗaki. Sai dai ka san ina da yara, kuma ni gaskiya ba zan iya aure in tafi in bar yarana ba. Ko da ran Murtala ko ba ran Murtala, ko da ke ko babu ke, ina ganin ni mai rike 'ya'yan Murtala ne, balle kuma na aure ki ke uwarsu. Gaskiya ne. Saboda haka ina so ki sani ki ɗebo yara karan katakaf ki taho min da su, domin kar ki manta har Allah ya ɗauki ran matata, Allah bai ba mu haihuwa ba. A duniya ko ba abin da nake sha illa in ganna tare da yara, sai gashi kuma Allah ya kawo su. Saboda haka ni dai burina shine ki amince za ki aure ni, kuma ki ɗebo yara gabaki ɗaya, ina da inda zan ajiye su kuma zan iya kula da su. Na amince. Haka nake so shi. Kai wannan yaro Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama duniya lafiya. Amin amin. Siffar mace ta gari yana bayyane, to dan uwa wajibi ka guji abokanai. Amma kin aka yi, kin taɓa cin gasar girki ko? Ko dai santi kake yi? Ba santi ba ne? Na ga Gaskiya nake alama. gaya miki. Na ga alama sai na sa maka wani. Ba kin samu ne ba.
Ya gaskiya ta na sanar da ke. Yayi. Kin gani sai yanzu nake ji a raina na ya aure, yanzu hankali na ya kwanta. Duk abin da nake bukata ina samu. Ai ka kwantar da hankalinka mijina. Na niyyar kwantar maka da hankali na har abada. Allah. Insha Allah. Ina nan na jira. Ciki na ji ya dan murna. To dama shine tunda ta gaya min nace to bari in sanar da kai ma ka tuka albarkacin bakinka ka sa albarka a cikin al'amarin. Hajiya, ni ina gani da haƙura da magana auren nan tunda ta gaya min cewa ta fi so ta koma makaranta kuma duk wani shirye-shiryen koma makaranta ta kammala. Alhaji tunda ta samu mijin ai gara a bata ta auren ai yafi. To yanzu dai kina ta magana aure ya za ta yi da yara. Kin ga yadda rayuwa ta kasance. To shi da Ahmad ya ce za ta iya zuwa da 'ya'yanta gaba ɗaya gidan shi amma ko da ma daga baya ya canja ra'ayi sai a kai su gidan ubansu tunda suna da uba. To babu damuwa in dai har ya aminta da haka to anan sai dai mai addu'a ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Amin Alhaji. Ina yayan wannan yarinya. Wallahi daga aikin shi siyan magi kaga shiru har yanzu. Kai Hajiya don Allah idan yamma ta yi a daina aikin yara. Ai na gaya miki cewa a daina aikin yara in magarba ta kawo kai. Yanzu nan muna zaune da ke muka ji labarai cewa kwanan nan aka ce ana ɗauka 'ya'yan mutane. Ya kamata mu kiyaye, muna ji a rediyo a tv muna ji a jaridu muna ji, ba wai fata nake ba, Allah dai ya kiyaye. To Alhaji zan kiyaye Allah ya yarda. To yanzu in shirya maka karin kumallon ka ne? Kai haba amarya. Da gan sallah asuba kuma sai karin kumallo? Ai a bari gari ya dan yi shako. Ai ba na son ka makara. Ba zan makara ba. Kin san sai karfe 8 zan shiga office. A tunanina na ƙara koma ma na samu na yi bacci ko da na awa ɗaya ne. Wajen 7 zuwa 7:30 insha Allah na san na farka sai in karya sai na wuce office. Gaskiya na ji daɗin wannan kular da kike da ni. Tabbas Allah ya min sauyi na alkhairi. Ai aiki na ne mun kula da kai. Gaskiya ne. Akwai za a sangarta ni. Uwar gida sarautar mata. Ya gidan haka? Wallahi ba na jin daɗi ne. Ba kya jin daɗi? Shi ne kuma kika kasa gyara gidan mu haka? Kaga makota ne ma suka bani abinci don na kasa yi. Jira nake idan ka zo sai ka girka mana. Abincin ma kin kasa girkawa? Gaba ɗaya jikina ne ba na jin ƙarfi wallahi shi yasa. Shikenan. Allah ya kyauta. Ciki gaba ɗaya bai wata biyu ba, amma yau ta ce kaza gobe ta ce kaza gaba ɗaya ta rarraje fata yin komi komai sai dai ta sa ni wahala, amma ba damuwa ai zan yi tafiya zan batta in ga yadda ta ƙara ta ita kadai. Ka san lamarin mata sai a hankali, amma yaushe za ka yi tafiyar? Zuwa jibi zan tafi in Allah yarda. To yanzu jibi za ka bar garin? Kuma za ka daɗe? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana ji? Dala gabar da ke tsakaninka da wancan ka da ita. Tunda aikin gama ya riga ya gama. Kuma akan dai mata ne. Matan nan ya riga ya aure ta, da Allah a rabu a kyale komai, da Allah a zo a shirya. Kai dai ka kyale, amma ni na daga gani sai na karfi na ya kare. Mutum da ke tunanin cewa in ya rabu da ni rayuwata ta kare ba abin da zan iya yi. Au yanzu ya gane kenan
akwai wani abu da yake amfani a tattare da ni shi yasa ka ce wani mai shirya da yawa ba wani shiri zan yi da shi ya je can ya karata. Wai me ya haɗa ne? Yanzu fa tana fa gidansa ba. Kai ma kuma Allah ya musanya maka da mafi alheri. Kuna zaune lafiya kai yanzu kake gaya min cewa Allah ma ya kawo rabu. Da Allah a bar wannan maganar. To ai baka san wani abu ba. Alheri ya dama mu ai kullun a cikin sa muke. Ka gane ai? Ya ce in ta rabu da kai sai alherin ya bayyana a gani. Ni nan da kake gani matar ma da na san cewa shi yake neman ta. Matakin da zan dauka kansa wallahi sai kai mamaki. Me ya zafi daga cewa ku shirya? Ni fa ina da manufa. Kaga ni wannan magana kake faɗa ma wallahi ka bata mu bari in tafi in baka guri in ya so kai da kake son shiri da shi kaje ka shirya da shi in ya so ya rika ji a ransa cewa akwai wani abu da yake maka wanda kai ba za ka iya wa kanka ba. Ni ina da manufa. To ka cimma manufar ka ina ruwana ni wannan kai ka ta shafa da kai da shi amma ni da wannan a duniya ta nake. Hello, sweetheart. Yanzu na ji mijinki yana cewa zai yi